faru na kashe yarinyar nan da aka yi sati guda da ya wuce fa ta kira ni a waya wannan yarinyar sati guda ta ce malam ina da tambaya ina ta neman waya ka ban samu ba ina son zan auri wani dan cana amma iyayena sun ki yadda na ce to iyayenki sun faɗi gaskiya kakki auri wanda baki san asalinsa daga inda ya fito ba da haka zan baki shawara guda 5. Shawara ta farko, a nemi immigration su tabbatar da cewa yana zaune a Najeriya da izini. Da ce shine na farko. Sannan na biyu, me yake yi a Najeriya? Sannan na uku, na san sarki a baya ya naɗa sarkin 'yan China mazauna Kano. To a sanar da su yi bincike a kansa, sun san shi, sun san garinsu, sun san daga inda ya fito, sun san me yake yi. Sannan na hudu, akwai ofishin jakadancinsu ma ya kamata su ma a sanar da su cewa wani dan China yana son zai auri wata 'yan Najeriya. Kaga sai ya zama na farko ofishin jakadancinsu ya sani, immigration da suke kula da shiga da ficen baki sun sani, sannan sarkin 'yan China da suke zaune a Kano ya sani, sannan kuma na ce kuma a haɗa ku da Hizba a je tukunna a fara koya masa, ta ce ya musulunta, na ce to a fara koya masa addinin musulunci tukunna har ya iya addinin musulunci. Na ce saboda kada a yi auren nan daga baya ya gudu ya baki da 'ya'ya, ko kuma ki je garinsu. Ta ce ai an yi waya da 'yan uwansa na can sun ce sun yadda, amma ita nata ne na musu yadda. Wani ta gaskiya suka faɗa, amma in aka yi waɗannan matakan guda 5 to ni zan yi magana da 'yan uwan naki sai musu bayani cewa su gamsu saboda an tamu. Amma ɗaya daga cikin nan aka rasa shi. Na farko bai da takardar zama. Na ce a ina ke sana'a? Ta ce ko suna haƙan ma'adanai ne, ko a Bauchi ne, ko a ina ne. Haka dai muka tattauna wajen minti 15. Na ce saboda haka haƙuri zaki abu matakan da iyayenki suka faɗa ha a tabbatar da waɗannan abubuwan guda 5. Kin gan an yi aure, musulunci bai hana aure tsakanin ɗan wata ƙabila da wata ƙabila ba, ya ma hana ƙabilancin. To amma kuma dole a yi aure da an san da wa aka aura. Hanna ba ta misali cewa a Kaduna wata na fito daga program daga DITV sai wata ta tare ni da 'ya'ya guda kusan 5. Tana kuka ta ji mun yi program a radio a talabishin. To ta ce miji ta aura ba ta san daga inda yake ba. To yanzu bayan sun haifi 'ya'ya 5 ya tattara inasa ya gudu. Ga 'ya'ya ba a san danginsa ba, ba a san 'yan uwansa ba, ba a san ina za a same shi ba, kuma ya kashe wayarsa. Nace to kin ga wannan abin da ya faru ga waccan mata, to kake ma ya faru gare ki. Ta ce to ta gode za a yi. Na ce ya musulunta? Ta ce ya musulunta. Na ce to alhamdulillah, sai a koya masa musulunci. Bai fi sati guda ba, to sai na ji kuma an ce wani dan China ya kashe wata. Na yi takaici kwarai da gaske da wannan abin, ba abin bakin ciki ne, abin takaici ne. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata, shi kuma Allah ya sa a ɗauki matakin da ya dace a kansa domin kada haka ya ci gaba da faruwa. Inda a canan ne mutum ya je ya kashe ɗan cana ko ya kashe 'yar cana, ai ba ma ku ji labarinsa ba.